failure ba opposite ne na success ba, failure foundation ne na success. Kar ka taba daukan wai dan kayi failing a abu sau daya wai opposite ne na nasara, a'a foundation ne, shine asalin foundation nan gaban Allah yadda za ka yi nasara. Yanzu in ka dauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayansa ne. In ka duba GDP per capita per head na Silicon Valley is mind-boggling. Amma abun sha'awa in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abin da suke fara koya musu shine abin da ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau ɗaya biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kada wai daga ka fara abu ɗaya ka ba ka yi nasara ba, na biyu ba ka yi sai ka ce ka daina, a'a ka ci gaba da yi. Shi yasa suke organizing wani annual conference sunansa Failcon, wato failure conference, sai a ce Failcon, failcon.com, failcon.com. Wato ana karantar da mutane su rika embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wa wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake, tunda ai kaga an yi tsere da fiyayyen halitta da na Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa manzon Allah, wata rana kai ma sai kai hakuri, dan adam kake, sai ka dauki rayuwa da sauki. So haka kasuwa take, wata ran zai wuce gaban ka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gaban ka, wata ran ka wuce gaban gare shi.